Bismillahirrahmanirrahim. Mijin Marainiya, kashi na 12. Alhaji ya ce, "Na dawo gani ma a ƙofar gidanka." Miƙewa ya cikin sauri ya buɗe ƙofar ya fita. Yana isa ya rungume Dadi. Har cikin falon Alhaji ya shigo ya zauna. Jalal ya ce, "Dadi bari na kira Safna." Cikin murna ta fito tana yashe haƙwara. Bayan ta gaida Alhaji bata zauna ba, kicin ta nufa ta fito da abinci. Dadi ya kalli Safna ya ce, "Wannan fa ni da na zo duba mara lafiya kuma sai na biye da cinye muku abinci." Safna ta ɓata rai ta ce, "Don Allah Dadi ka ci, ai shi ya ji sauƙi, dama fa mura ce kawai amma duk ya biya langwaɓe har da su kuka." Dariya Alhaji ya yi. Safna ma dariya take yi. Dadi ya ce, "Jalal wai haka ne? Ka yi kuka?" Jalal ya ce, "Ƙarya take Dadi." Ya juya yana hararar Safna. Alhaji kallon Jalal ya ce, "Na san kayi ne Jalal, idan baka yi ba za ta faɗa ba. Kaga irin abin da nake faɗa maka ko?" Jalal ya yi murmushi ya ce, "Dadi dan dai ba ita bace shi yasa take faɗan hakan. Bata san abin da nake ji bane ba. Kuma kukan ma ai ita ma ta yi." Safna kasa ta da murya ta ce, "Amma ai ni ban ta kiran sunan Ummi ba." Duk da ta yi ƙasa da murya bai hana Dadi jin abin da ta ce ba. Jalal kuwa fillon da ke hannunsa ya wurga wa Safna tare da faɗin, "Ina wasa da ke ne?" Dadi dariya ya yi sosai sannan ya ce, "Wallahi Jalal ka canza halinka. Kai ga son girma kuma ga..." Jalal ne ya yi wa Dadi alama da hannu kar ya faɗa. Don haka Dadi ya bar maganar. Bayan Alhaji ya ci abinci ya yi musu sallama ya tafi, tare da duban farin cikin yadda ya same su gwanin ban sha'awa. Gidan Hajiya ya nufa. Yana shiga ya ga ta ɗaura fuska ba kamar da ba. Bayan ya gaishe ta ya ji bata ƙara cewa komai ba, don haka shi ma ya yi shiru. Zuwa can ya ga Ummi ta yi sallama ta shigo. Ya ɗaga kai ya kalle ta, bata ce mishi komai ba, ta shige ɗakin Hajiya. Alhaji ya ce, "Hajiya Zaliha kuma me take yi a gidan nan?" Cikin faɗa ta ce, "Ina ruwanka da ita, dama jiranka nake yi ka dawo ka gaya min abin da kake nufi. Tunda ni nayi magana baka ɗauki magana ta ba a bakin komai ba." Alhaji ya ce, "Hajiya ki haƙuri, ba wai na ƙi jin maganar ki bane. Ina so ne ta gane wani abu wanda shekara da shekaru ta kasa fahimta. Ai ko meye tunda na sa baki sai ka bari, yanzu baka ji kunyar Jalal ya ji kwakurar mahaifiyarsa ba." Alhaji ya ce, "Hajiya ai Jalal ya san halinta, shi ma ba magana take masa ba, dan ko gaishe ta yayi bata amsawa." Hajiya ta ce, "Me yi mata shi kuma? Duk akan auren nan ne. Ban san abin da ya sa ba. Zaliha kwata-kwata bata ƙaunar yarinyar nan." Hajiya ta ɗaga murya ta kira Zaliha. Bayan ta zo ta zauna, Alhaji a zuciyar shi yake faɗin, ji ta kamar mutuniyar kirki. Hajiya ta ce, "Zaliha zo ki ba wa mijinki haƙuri, kuma duk abin da kika sani ki gyara halinki." Tun anan ta fara ba wa Alhaji haƙuri. Banza yayi da ita, bai ce mata komai ba. Hajiya ta ce, "Baka ji tana magana ne? Ko maganar bata wuce bane? Da girman ka inda kuma Jalal yayi ka ce masa me?" Alhaji ya ce, "To shikenan Hajiya, ya wuce, ki shirya anjima za mu tafi gida." Ummi daɗi ta ji sosai, ta fara wa Hajiya godiya. Fira ce ta ɓarke tsakanin Hajiya da Alhaji. Hirar tasu sune Ummi ta fahimci Jalal ya tare gidansa, dan ta ji yana ba wa Hajiya labarin ciwon Jalal. Basu tashi tafiya ba gida sai da yamma. Alhaji ya ce, "Ni na fita, ki same ni a mota." Ummi gyalenta ta ɗauka tana cikin yi wa Hajiya sallama sai ga Alhaji da wata mata 'yar ƙauye yana rike da kullin kayanta. Suna shiga falon, matar ta zauna a ƙasa. Hajiya Binta tai da ido dan bata gane ta ba. Alhaji ya lura da hakan ya ce, "Hajiya baki gane ta bane? Matar marigayi Yaya Musa ce." Allah. Hajiya ta ce, "Allah sarki, ki haƙuri, ban gane ki ba. Yaya yaran?" Ta ce, "Suna lafiya, yanzu ma bikin Salame ne ya tashi, nace bari na zo na faɗa muku." Ji ta yi kamar ta san murya, don haka ta zo har gaban matar take gabanta. Take gabanta ba ta ce, "Kamar gwaggo kishiyar Saudatu." Ita ma matar ɗago kanta ta kalli Ummi, gabanta ya faɗi. Cikin daburcewa take faɗi, "A'a ba ni bace, ina ganin dai kamace." Ajiya zuciya Ummi ta yi sannan ta ce, "Amma ko kamar ta yi yawa." Bayan sun gaisa da matar, Ummi ta ƙara yi wa Hajiya sallama ta fita tana waiwayen matar. Ita ma Hajiya ƙara gaisawa suka yi da gwaggo, sannan ta fara wa Hajiya bayanin bikin Salame ne ya taso. Nace bari na zo na sanar, lokacin sai ƙaratowa yake yi, amma bayan da komai da zan kai mata. Hajiya ta nisa ta ɗan yi murmushi sannan ta ce, "Hanne kenan. Ai yanzu kika tuno da mu ne dangin ubanta? Ai da can kin manta da mu dan kin ga babu idon iya, sai yanzu da matsala ta kawo ki." Gwaggo ta ce, "Hajiya wallahi ina son zuwa, kuɗin mota ma gagara na yake, yanzu ma a makota na shiga na ranto." "To ai shikenan, yanzu wace ce za ta yi aure? Yar wajen ki ce ko kuma yar wajen amaryarki?" Ta ce, "Ta waje na ce, ai wancan tana gurin dangin mahaifiyarta." Hajiya ta ce, "Allah sarki, ai lokacin rasuwan iya tana karama, yanzu na san ita ma ta isa aure. Me yasa baki turo mana su ba? Zumunci fa ba abun wasa bane ba. Irin wannan sai ka haɗu da naka baka san shi ba. Ni yanzu ba kamar da ne ba.
girma ya kama ni. To Hajiya in Allah ya yarda zan turo su. Shiru suka yi na ɗan wani lokaci, zuwa can Goggo ta kalli Hajiya ta ce, Hajiya wannan matar da suka fita da Alhaji wace ce? Hajiya ta ce matarsa ce. Goggo ta sake cewa ya ƙara aure ne? A'a ita ce dai matarsa, maman Abdul. Su ma ba san zumuncin suke ba, ai ina ga ko iya ma bata san ta ba bare ke. Haka suka ci gaba da tattaunawa. Goggo ta tsorata sosai da ta ji Ummi surukar Hajiya ce, dan ta san in dai asirin ta ya tonu to ta shiga uku. Dan haka washe gari Goggo na tashi ta shirya ta yi wa Alhaji sallama, ta yi wa Hajiya sallama bayan ta haɗa mata 19 na arziki. Ita ko Ummi bayan sun koma gida hankalin ta ƙara tashi, so kawai take ta ga tare da ta tsakaninta da iyayenta, dan haka ta fara yi wa Alhaji kuka ya taimake ta ya daidaita ta da iyayenta. Hakuri ya shiga bata, ki kwantar da hankalinki, babba yayi rantsuwa babu shi babu ke tunda kika yi son rabuwan shi da yar shi har ta mutu basu ganta ba. Zaliha na zaci idan babba ya san cewa Saudatu ta rasu hankalin shi zai kwanta, amma sai na ga hankalin shi ya ƙara tashi. Zaliha abinda na lura da shi babu abinda babba yake so a yanzu illa ya ga yarinyar da Saudatu ta haifa. Kukanta karuwa yayi, tace ni ma haka Alhaji, ina matukar son na ga yarinyar, na san yanzu ta girma, kuma Alhaji idan na kalli hoton yarinyar nan sai naga kamar na taba ganin hoton. Alhaji ce kin taba ganin ta mana, tunda yarinyar da Saudatu take kama. Haka suka ci gaba da tattaunawa akan yarinyar Saudatu. Zuwa can Ummi ta sako maganar Jalal. Alhaji ashe Jalal ya tare shine ko ku gaya min? A takaice ya ce ya tare. Ta sake cewa amma Alhaji ya kamata a ce yana zuwa gida ana gaisawa. To gani nayi gurin wa zai zo, ni bana gari, ke kuma ba amsa masa gaisuwa kike ba, to me zai zo yayi miki? To Alhaji komai ya wuce, ka bashi hakuri dan Allah ya zo gida. Washe gari da safe dadi ya wa Jalal waya ya tambaye shi, ya ce yayi sauki sosai, dan haka Alhaji ya ce idan zaka iya fitowa ka zo gida, ummin ka na son ganin ka. To kawai Jalal ya ce, ya juya ya ce Safna shirya mu je gida. Cikin sauri suka shirya suka kama hanya. Suna shiga Jalal ya nufi ɗakin dadi, Safna kuwa falo ta zauna tana rarraba ido. To masu saurare mijin mareniya kenan, kar ku manta ku yi subscribing kuma na like mu haɗu a page na gaba.